Tofa daga wannan sai wannan a yayin da ake kokarin zuba wannan wuta ruwa sai kaga wani gefen ya kama da wuta. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don jin wani sabon cakwakiya da ya sake ballewa tsakanin wani dan sandan Najeriya da kuma al'umman Nijar. Kar ku manta da na subscribe da kuma alama kararrawa idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha. Kasashen Nijar da Najeriya kasashe ne da suka jima da dangantaka tun ba yau ba. Sun kasance suna da zumunci da amana da kuma auratayya a tsakanin al'ummar waɗannan ƙasashe. Sai dai a makon da ya gabata ne wata fitina ta kunno kai daga shafin TikTok tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. To a wannan karan ma wani ɗan sanda wanda ya kirare shi ɗan sanda ne daga ƙasar Najeriya ya yi wasu batu wanda ya ɓata wa 'yan Nijar ɗin rai, amma bara ku ji daga bakinsa da kuma haƙurin da ya fito ya yi ba al'ummar Nijar ɗin. Assalamu alaikum. So saƙona ga mutanen Nijar shine na yi bidiyo na yi sharing ɗin shi na ga na ɓata ma mutane rai. Don Allah duk wanda na ɓata ma rai akan magana abin da na faɗa to yayi haƙuri. Ni ban ci zan in ci mutuncin kowa ba ko in zagi wani ba. Na diba ta DM ɗina na ga saƙo kala-kala, zagi kala-kala, komi kala-kala. Don Allah to akai zuciya nesa a yi haƙuri. Na faɗi abin da wata manufa, wasu sun ɗauki abin da wani abu daban, zagi caka kowa yana yi, su a yi haƙuri da Allah. Na yi kuskure wanda kuma suke gana musu kuskure da Allah dan annabi su yi haƙuri.